Alaikum. Salma, Hamza, me kuma haka? Yawwa gwara da kika zo ba. Menene kuma haka? Gwara da Allah ya kawo ki. Kawai ki sa ɗanki ya sake ni. Ni na kasa gani ɗanki gabaki ɗaya bai da zuciya ko uban ya biyo ko uban ya biyo wa ya sani ba. Hamza, Salma, haka kuke zaman nan a cikin gidan nan? To sake shi. Saka shi. Sakin ki kike so yayi ko? Saka shi. Hamza, Idan ka cika kai ɗan sunna ne yadda ta faɗa ka sake ta. Na'am. Ka sake ta mace. ko ba da kai nake magana ba. To, mama saki halal ne amma. Amma me? Na ce amma me? Na ce ka sake ta. Hamza da kai nake magana fa. Ko kai ba dan halak din bane in ji. Zan sake ta. To sake ta.